Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo, wanda a cikin wannan bidiyon zan mana bayani akan wata matsala da take damun mutane a cikin wayoyinsu. Misali, musamman a WhatsApp, zaka ga idan kana so kai voice a WhatsApp to amma ka danna gurin da ake yin voice din, to amma sai ka ga yaki baka dama ya recording din voice din da kake so ka yi. Ka danna ka ga yaki maka recording din. To dan ganin yadda ake gyara wannan matsalar ta yadda daga ka danna zai maka recording din abinda duk kake so ya maka recording, ku biyo mu a cikin bidiyon. Amma kafin nan da Allah ina roƙon ku, idan yau ne farkon zuwan ku wannan channel mai albarka ko kuma wannan page namu na Facebook, ku daure ku danna mana alamar follow a saman bidiyon, za ku ganta haka, sai ku danna mana ita domin tana ba mu ƙarfin gwiwa mu rika kawo muku sababbin shirye-shiryen mu. Yawwa, to abinda zaka fara yi idan ka gane wannan matsalar sai ka shiga WhatsApp ɗinka. Idan kuma gyara ta za ka yi sai ka gyara, kamar yadda kuke gani yanzu zan danna kan WhatsApp dina. Kun ga yanzu na danna to amma ya ki bani dama na yi voice. To idan ina son gyara wannan ya koma normal yana yin voice din, shine za ka zo ka danna nan inda aka rubuta continue. Bayan ka danna continue sai ka danna wannan rubutun na farko while using the app, sai ka danna shi kamar haka, sai ka zo nan ka danna allow. To daga nan kaga bayan ka yi haka za ka zo kawai ka danna shi. Misali yanzu kun ga zai zo, misali zai mun recording din abin da nake so yi mun recording. Kun gane, misali kamar yadda ake yin voice. Yan uwa, kamar yadda kuke gani wannan shine karshen bidiyon namu da yau, amma kada ku manta da danna masa alamar like sannan da yin sharing ɗinsa. Duk mai sha'awar ya sai data mai sauki da kuma arha cikin sauki, to ga wannan application din da zai taimaka maka, ko kuma website na datatech.com.ng. don haka ga wanda yake kallon mu a YouTube, ga link din sa nan a description, kuma ga link din sa nan a comment na farko. Sannan masu kallon mu a Facebook za ku samu link din sa a comment na farko ko kuma a sama. Akwai link din application din mu, sannan akwai link din website din mu. Duk wanda kuka shiga kuka yi register za ku samu data da farashin da ba ku samu sa a wannan website din. Da haka duk wanda yake sha'awar ya fara sayan data mai arha, wannan ita ce hanyar da ta fi dace a fara amfani da ita. Da haka sai mun ga